wallahi gane banda abin lanya ku ba ku wani duto ko dabba gana ha kamawa in gani wallahi abin lanya nan da ha gani waya gani kuma gani wanga ku wanga ku wanga na ha kamawa cikin su bakin gani kama shi babban ga ka san ko lahi kai goma kai karami amma wallahi babban nan kama kai kan babban ga wallahi ba ni kamu wanga ba mai gare ba wanga dan ke gyara gani ne yam wanga bai dan wanga yam get this out right wallahi ina busy ne amma duk duniyar nan kin san ai ba nake so kamar ki a baby na duk duniya fa kace din na ga me na lalace saboda tsafata ranje ko abinci ma bana iya ci sosai a duk duniya fa eh duk duniyar nan ba wanda nake so sama nake har da uwarka da ubanka an ci kai shiru ne ko ka jawo shi ne na jawo shi da ban zagi durin uwarki ba